su kuma da dawaki da ya samu nasara zai tafi babban birnin ya je ya murkushe ya kwace da gwamnatin, to sai zamana akwai naharar furat a gabansu, wanda masu tarihi sun ce a gini irin na yau za ka iya sa masa gini hawa 200 nitse ko ba jirgin ruwa, kuma su 30,000. sai Salmanu radiyallahu anhu ya ce da Sa'adu, sojojin naka kana jin akwai mai saba wa Allah? sai ce a, sai da wannan kogin ai ba bakin komai ke a gonku. saboda haka sai Sa'adu ya ce da su, dukkaninku kowa ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu iza dokinsa cikin ruwa. dukkanin su 30,000 nan kwace hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ba wanda kofutan dokinsa ya da sai da suka haura ruwa. saboda wannan yaƙinin mutum ɗaya ne kai ƙwaresa ta faɗi, ruwa ya kaɗa ta sai ce Allah zan zama hana rantsuwa a tarihi a ce ni kaɗai ne asara, sai Allah ya da ƙwaryar ya ɗau kayansa suka wuce abunsu. to duk mas'alar yau da duk bala'in da muke ciki yau, wannan yaƙinin da ba mu da shi ya jefa mu a ciki. da in an zo wata aron gama da musulmi da kafirai kaga an karya musulmi, wannan yaƙinin ne. yaƙini ta kowace fuska, ta bin Allah, ta miƙa masa wuya, ta yadda da shi, wannan muka rasa. kai yanzu ta kai duk wanda ba shi da lafiya ba zai fara tambayar me annabi alaihi salam ya zo da shi akan magani ba, sai ya gama yin asibiti kaf, in bai nasara ba sannan zai koma gurin Allah. amma baya yarda da Allah da farko. me ya jawo? saboda ba shi da yaƙini. saboda haka ko da yayi ma ba zai masa amfani ba, sai in ya sheka ya ga ba tsaba ya da gurin Allah, lokacin ya san la manja wa la malja minallahi illa ilaihi, sannan sai karbe shi. wanda da shi mutan yau suke wahala, kuma da shi suke wahal da mutane, kuma Allah ya raba mu da wannan rashin yaƙinin. to sannan sai ya ce yaƙinal hamma wal karba wal ana. to wannan kaga yaƙinan guda biyu ne, yaƙina. wannan yaƙinan an sa masa tanwini, shine sakankancewar kalmar kenan kanta yaƙinan. shi kuma na biyu asalin kalmar shine yaƙi, shine iya kalmar, sai kuma na wakilin suna namu, to sai ya kaɗa su guri zama yaƙina. shine masu ilimin balaga suke kansa jinasun tam, jinas yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'atin. wannan sa'atu dinnan tashin alkiyama, wannan sa'a kuma awa daya. wani mawaki na cewa idza malikun lam yakun zahiba fada'ahu fa dawlatuhu zahiba. kaga zahiba ta farko da zahiba ta biyu. zahiba ta farko shine idza malikun lam yakun zahiba, ma'anar wannan shine za suna ne daga cikin al-asma'ul khamsa, za zu zi. shine aka ce in bai zama ba zahibatin, ma'abocin kyauta, fadda'ahu fa dawlatuhu zahibatun, ka bar shi mulkinsa zai tafi. kaga wannan zahibatun, wannan zahibatun. wannan zahibatun na farko kalma biyu ce, da za da hiba. wannan kuma kalma guda ɗaya ce, amma iri ɗaya zaka rubuta shi, iri ɗaya zaka faɗa. shine jinasun tam. to don haka annan ma yace yaqinan ka hore mana sakankancewa, wannan sakankancewar yaqina wadda za ta kare mana alhamma, bakin ciki, wal karba da bacin rai, wal ana da kuma talauci da wahala. to wannan shi muke roko Allah ya mana shi, kamar yadda malam ya faɗa. to wannan kalmar wataƙila dai kada in wuce gona da iri, amma dai na san akwai masu koyon larabci. kalmar yaƙina dinnan asalin tawaƙa ne, suna kiransa lafifun mafuruk. har farkonsa wau ne, ƙarshensa alif. harafinsa na tsakiya shine harafi sahihi, amma duk sauran huruful illa ne, shi ke kiransa lafifun mafuruk. to saboda haka idan an zo yin mudari'insa sai a cire wau din, saboda idan fi'ili ya zama irin wannan, ya zama na akwai harafin illa a farkonsa da ƙarshe ko a farko, to in za ka mai da shi mudari'i to sai ka cire wannan wau din, kamar walada sai zama yalidu, lam yalid. to a nan waƙa yaƙi, ya kare, yana karewa. to in ka zo za ka ce kare sai ka ce ƙi, ya kalma kenan. ka zo sai ga ƙafi shi kaɗai. ke za mu ce karanta tarihin yaƙin badar a uhudu kai, sai ga yadda annabi alaihi salam ya yi wa qatadatu addu'a. qatadatu ya zo ya tsaya gaban annabi alaihi salam, aka dinga yi harbi da kibiya, an samu kibiya jikinsa ta fi 70, har idansa ya faɗo. da aka gama yaƙi annabi sai ya ɗauki idan ya mayar. in ka karanta ne sai ga kalmar ƙafi kurin za ka gani, sai ce Allahumma qi
Allahumma qi wajha qatada kama waqa wajha nabiyika shine iya fi'ilin kenan. Don mutum bai san larabci ba sai rasa yanda zai iya faɗarsa. Allah ka kare fuskar qatada kamar yadda ya kare zatin manzon ka sallallahu alaihi wasallama sai idan ya fi ɗayan kyau. To shine ma'anar yaqina waqa yaqi shine fi'ilin, na shine wakilin suna maf'ulun bihi. To abin da kuma sannan zai kuma kare zai kuma zuwa abu guda biyu. Me zai kare mana shine alhamma wal karba wal ana, da bakin ciki da bacin rai da tashin hankali da talauci da wahalhalu, wato ya kare mana na duniya kuma ya kare mana na lahira. Sannan wa ya rabbi ya rahamanu habna ma'arifan wa ludufan wa ihsanan wa nuran ya ummana. Sai ce wa ya rabbi ya mahalicinmu ya mai rainanmu ya mai sa mu akan hanya. Sannan ya rahamanu shine mai kyauta a duniya wacce ta haɗa musulmi da kafiri, ta haɗa masoyi da mukiyi, wanda yake yin ni'ima babba ya ta zuba ta ga bayansa babu kakkautawa, wanda ike da rahama guda 100 ya saukar da ƙwaya ɗaya tak ita yake ta raba ta a halittunsa gabaki ɗaya tun daga lokacin da halicci duniya har yau har naɗe ƙasa. Duk halittar nan a cikin ni'ima guda ɗaya tak kowa ike bindin sai gobe alkiyama ne zai ba da guda 99 kuma. Sannan rahamani ɗin nan da yake faɗa yake ta haɗa kowa da kowa da masoyi da muki masu ike ba dan wannan ba da yau ba kafirin da ya sai tashi jirgin sama, ba ta kafirin da ya sai shirya wani abu irin wannan. Amma sai yake cewa in ka kalli tsuntsu za ga yana tashi yana shan leko a sama, amma ma yi musiku hunna illar rahaman, ubangiji a rahamani ne yake rike da su, za ka suke tafiya. Wannan kalmar tasa shi yasa ta sa ni idan na shiga jirgin sama yanda nake ji a nan inda nake haka nake ji a jirgin sama. Ba na jin tashin hankali ko damuwa ko wani abu saboda na san a nan shi yake rike da ni, a can ma haka. Ba wani bambanci, kawai nan abin dan bambancin sa nan sabo, kuma abin da yake kasan nan na zafi da zai bashi watakila in abin ki fito tulurinsa in ya fashe watakila daga nan zuwa goron dutse gaba daya sai dai ta zama kogin tulurin zafi. An gama da Kano kenan har abada, sai dai kuma wani jikwa. Amma karewa kawai yake, so zaka tunda ka san haka yake ba wanda da tashi hankalinka, shi yake kare yake rikewa. To shi arrabu arrahmanin me ake so ya sai habna ma'arifan, muna roƙonka ka ba mu ma'arifa, wato shine sanin Allah. Mutum ya zama al'alimun rabbani, wato yana zaka san Allah. Shi sanin ubangiji dama roƙonsa ake ta yi yadda zaka gane shi. Kullum roƙon Allah ake, muna roƙonka Allah da dukkan sunayenka, wato an tarzuqana ma'arifataka hatta na arifaka haqqa ma'arifatika kama yanbaghi an tu'rafa. Mu san ka haƙiƙanin sanin kamar yadda ya kamata a san ka. To ma'arifa kenan ta sanin Allah da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ma'arifa shine karshen abin da dan adam zai iya samu na alheri, domin da shi ke sanin Allah, shi ke kusantar Allah subhanahu ta'ala, da shi ke samun fada a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan wa ludufan, muna roƙonka ludufi tausasawa, amma shi ludufi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala mafi yawa inda ka san lantarki waya sai a saka ta a cikin roba sai a kunna abin ya fita, amma ka taɓa wannan ba komai. To mafi yawa Ubangiji subhanahu wa ta'ala rufe alheri ike a cikin bala'i, sai a yi ta tafiya a ciki, sai lokacin da yake zo sai fito da shi bul sai ya fita. Shi yasa za mu ga annabi Yusuf alaihi salam da ya shiga kurkuku ya magana sai ce inna rabbi latiful lima yasha. Latif a lokacin shigarsa kurkuku da sharrin da mace ta yi masa da kai shi kurkuku da duk abin da aka masa ludufi ne, saboda Allah rufe mulki a cikin wannan bala'in. Sai da lokacin ya sai ce kazalika makana li sufil ardi yatabawwa'u minha haisu yasha. Amma daga cikin lutufi da Allah yake yi da ya ce kai mana lutufi shine akwai rufin asiri. Babban lutufin da Ubangiji ya mana shine da ba wanda yake gana abin da yake zuciya dan uwansa. Wannan lutufi ne. Inda kowa zai san abin da yake zuciya dan uwansa, to wani in ya doso ka dama sai ka dau bindiga. Saboda abin da amma sai ya zo kai masa shatar da arziki baka san me yake nufi ba, shine lutufu. Sannan wannan lutufin nasa shine yake sa shamaki a cikin gini. Yanzu wannan ginin abin da yake ciki ba mai gani,
idan mutum zai wanka sai ya tube, in zai tsuguna biya bukata duk sai ba wanda zai gan shi, wanda in ya so duk abin da za a yi na gini sai mai da shi kamar gilas, ba inda za ka shiga ka samu sutura. Sannan in kana da kuɗi ka tattara sai ka je a gidanka ma ka aje ba wanda ya sani, da zai bar rayuwar duniya kamar gilas, duk abin da ka tara ka aje ka tafi wani yana kallo sai ya ya tafiyarsa. To shine lutufun lahi da ake nema ya rufa halittarsa, ya kare, ya kauda abubuwan da za su zo su ɓaci abubuwa su rikice ga baki ɗaya. Sannan muna roƙonka ihsan, shine kyautayi irin naka, kyautayi na ubangiji subhanahu ta'ala. In ya tashi abin da yake yinsa ba sai da wata cancanta ba, ka'idar falalarsa daman kawai ce yutihi man yasha'u, duk wanda iso kawai in yace ne maka kaza ta tabbata, ko ba inda za a yi, ba wanda za ta dan wane ne ko jikan wane ne ko kaza yayi, ko da ya tashi duk bai wanda iso yi kawai sai sake ta kuma ya bada ita ga wanda iso. Da muke son kai mana ihsaninka, ka ba mu aljanna bayan ka halicce mu, ka samar da mu, ka yi mu musulmi, al'umma annabi alaihi salatu wassalam. Duk waɗannan abubuwan da ka yi mana gabaki ɗaya ba roƙonka muka yi ba, to balle kuma an maka zo muka roƙe ka din, to ba abin da Allah subhanahu wata'ala ba zai ba. San muna roƙonka nuran, haske ya ummana wanda zai lullube mu gabaki ɗaya. Shi yasa muga annabi alaihi salam a wata addu'a tasa da yake yi ta raka'atul fajri, yake roƙon ubangiji ce alamuja alli nuran, sai ce fi kalbi, ka sanya haske a zuciyata, wa nuran fi kabri, ka sanya haske a cikin kabarina, sannan wa nuran fi izami, ka sanya haske a cikin kashina, wa nuran fi lahami, ka sanya haske a cikin namana, wa nuran fi dami, ka sanya haske a cikin jinina, wa nuran fi bashari, ka sanya haske a fatata, wa nuran fi sha'ari, ka sanya haske a gashina, wa nuran min baina yadayya, ka sanya haske a gabana, wa nuran min khalfi, ka sanya haske a bayana, wa nuran an yamini, ka sanya haske a damata, wa nuran an shimali, ka sanya haske a haguna, wa nuran min fauki, ka sanya haske a samana, wa nuran min tahati, ka sanya haske a ƙarƙashina. Allahumma adini nuran, Allah ka bani haske, wa zidni nuran, ka ƙara min haske, waje alli nuran, ka ƙara min haske. Haka annabi sai faɗa duk wanda Allah ya yi wa wannan ya gama. Shi yasa malamai suka ce wannan addara da annabi alaihi salam ya yi ta, duk wanda bai san annabi alaihi salam ko bai san Allah ya koshi mun ya karanta iya wannan addara sai ya san annabi ne. To shine ake roƙon ubangiji ya samu haske ya ummana wanda zai kewaye mu gaba ɗaya, kamar yadda annabi sai ga mana yadda ake roƙon hasken ya kewaye mu. wasir ya rahimal alamin bi jam'ina ila hadratil qurbil muqaddas wahdina, sai ce ya rahimul alamin, ya mai jin kan talikai, shine mai wato jin kan mumine a lahira, kuma a nan duniya ce mai karamar kyauta wadda da zai janye ta sai babbar kyautar ta faɗi. Rahamani shine mai babbar kyauta, rahimu mai karama. Misali yanzu sai aka je aka kawo maka kifi gudugun gashi nan, aka zo aka yanka shanu, aka kawo itace, aka kawo tattasai, tumatiri, mai da komai, aka ce ka yanda kake so, ka dafa na dafawa, ka soya na soyawa, ka gasa na gasawa, amma gaba ɗaya sai Allah ya hana gishiri. Shine rahimu, shine ma'anar rahimu. In ya janye gishiri shikenan wannan gaba ɗaya ta rushe, sai dai ka ci ba dan daɗi ba, amma ba za ka samu abin da kake so ba. To shine ma'anar rahimu, mai karamar kyauta wadda in ya janye ta babba sai ta faɗi. To abin da muke so ka tafi da jam'ina, wato taron mu gabaki ɗaya ka tafi da mu ila hadratul qurbil muqaddas, ka fi da mu zuwa hadara ta kusaci wacce take wato matsarkakiya, wanda duk suka san Allah subhanahu wata'ala kullum roƙon da suke wa ubangiji shine ajlisina fi da'irati maqami mahabbatikal khassa, ka zaunar da mu a da'irar masoyan ma ba masoya kawai ba, a cikin masoyan akwai keɓantattu zaɓaɓɓu wanda suke na kusa, wanda idan inda suka je waɗansu idan za su giftata gurin sai suke buge su gaba ɗaya sai kone su. To wannan hadarar malam ita muke roƙon Allah ya kai mu, hadratul qurbil muqaddas, wato halarar kusaci ga ubangiji subhanahu wata'ala matsarkakiya, wadda ba kowane masoyi ne ma yake iya samu zuwa gurin ba. Sannan mun roƙe ka wahadina, ka shirye mu, domin abu uku
ba wanda yake yin sa banda Allah. Shiriya, taqwa, ikhlasi, waɗannan Allah ne kaɗai ke ba da su. Shi kaɗai ke shiriya, shi kaɗai ke ba da tsoron Allah, shi kaɗai ke ba da ikhlasi. Da aka sai roƙi abin da ba mu da shi, Allah ne kaɗai yake shine shiriya, cewa ka shirye mu. Yasa Allah a cikin hadisi kudusi yake cewa kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. Kowannen kubatacce ne, ku nemi shiryewa ta sai in shiryar da ku. Kuma wannan addu'ar ta shirya ita ce addu'a ta fi komai muhimmanci. Shine yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ajiye mana Fatiha a kowace sallah ta farilla ko ta nafila, saboda wannan ihdinas siratal mustaqim din, saboda irin wahalar da shirya take da ita. Da duk wanda ya bata a duniya ba a mamaki, kamar da ɗan dore da yake cewa la ta'ajaban min halikin kaifa gawa bal fa ajaban min salimin kaifa naja. Kar kai mamakin duk wanda ya halaka dan ita ce tafi yawa, sai dai kai mamakin wanda ya tsira, ya aka yi tsira. Saboda ka wahala ce da as-siratul mustaqim, Allah ne kaɗai ke ba da ita, dan haka shi ya ajiye mana mu dinga roƙonsa wannan shiriyar har zuwa ran da za mu mutu. A sallar farilla ko ta nafila aka ajiye mana wannan. To da haka ya roƙi cewa Ubangiji ka shirye mu. Wa ya malik malik jami'a awalimi li ruhi wa kallis min siwaka uqulana. Yace ya maliku, a nan gurin sau da lura waka mai kwance malik al-maliku sai ya raba ya zo da alif yace maliku, amma a cikin asalin asmaul husna malik ne, ba a sa alif din. Ya ce na roƙe ka malik jami'a a walimi, dukkan alam dina na roƙe ka ka mallaka min ita liruhi, ga ruhi na ga baki ɗaya ka mallaka min wannan. Ko da yake watakila abin da yana ga mai zurfi ne yake ta faɗa dai, abin yana da zurfin gaske. Akwai wani malaminmu ne a nan ƙasar, amma Allah ya masa rasuwa, wannan kalmar da yake ɗan malik jami'a a walimi liruhi ɗin nan, in Allah ya riga ya lamunce maka wannan, wato babu wani guri a duniya duk faɗinta da kake son ka halarta da za a yi minti biyu baka je ba. Sai ya ce muku magana ce mai zurfi ya faɗa, wadda watakila ba take da wahalar gace, kuma wallahi duk wanda yake so i gani, wanda yake da rai ko wanda ya mutu ba zai minti biyu ba sai ya ganci, duk magana za su sai sun yi. In Allah yi maka wannan haka za ka zama mallakil jami'a awalimi liruhi, sannan wa kallis min siwaka uqulina, ka kuma tsarkake hankalinmu da dukkan abin da ba kai ba, ya zama hankalinmu gaba daya tattara gare ka, kai muke fahimta mu gane ka, kullum mu dinga samun ɗaukaka da kusaci gare ka. wa qaddis aya qudus nafsi min al-hawa wa sallim jami'i ya salamu min ad-dana. Sai ce wa qaddis ya qudus, ubangiji sunansa al-quddus, sai ce ka tsarkake da wannan suna naka Kuddusu, mai tsarki wanda yake ya kubuta gaburan tawaya. Me ake so imani? yace ka tsarkake nafsi min alhawa, ka tsarkake zuciyata daga son zuciya. Son zuciya shine karshen abin da dan adam zai yi halaka, ya rabu da Allah subhanahu wataala. Shi sa Allah yace da Annabi alaihi mayan diku anil hawa, ba ma mayan diku bil hawa ba, dan in aka ce mayan diku bil hawa akwai rina aka ba, sai ce mayan diku anil hawa. In aka ce mayan diku bil hawa a harshen ne baya faɗa son zuciya, zuciya watakila akwai, sai ce mayan diku anil hawa, tushen da magana take fitowa ba son zuciya tare da shi gaba ɗaya. Alayhi salatu shine karshen alheri da ake so ga dan adam. To sunan ubangiji al-Quddus din nan da shi ya kama kafa ka tsarkake mu daga son zuciya. Kuma sannan ubangiji subhanahu wata'ala a cikin hikimarsa, in ga karanta suratul hashri, والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس. duk inda ya faɗi maliku to Quddus zai zo da shi, so da duk inda mulki ikan kama yi karfi to za a sami ya kafa da kama karya. To so haka shine almaliku, sarkin sarakuna, mai ba da abin da mulki ga wanda iso, wanda shi mulkinsa baya tafiya, ba mai gadansa, ba a bincike idan yana son a kamo ka. Koyaushe duk wanda yake so a littarsa ga baki ɗaya la azubu an rabbika min misqali zarra. Sannan duk wani mai mulki takamarsa shine yawan sojojinsa da makamai, shi ko sai ce yujiru wa la yujaru alaihi, shi ke ba kowa kariya ba mai bashi kariya. Duk mai mulki takamarsa abinci talaka ne za su masa da kukusi ma abinci, sai ce yudimu wa la yudamu alaihi, shi ke ciyar da kowa, shi ba mai ciyar da shi.
saboda haka ubangiji subhanahu wataala mulkin sa ba irin na kowa bane, saboda haka yanda yake da irin wannan karfin biyadihi malakutu kulli shay'in lahu maqalidus samawati wal ardi dinnan duk kuma inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. To irin yanda wannan karfin yake to sai a iya tsammatar kama karya, domin duk abin da yana ce lamu aqibali hukumihi, ba wanda zai bi diddigi, ba inda zaka je ka kai kara a binciki Allah dan me isa yi abu, kuma kullun yana ce mana shine fa'alul lima yuridu. To amma sai ce shine al-quddus, tsarkakakke gabaran kama karya, tsarkakakke gabaran abin da aka ga dama na zalunci, ba zalunci, babu kama karya, babu duk abin da za a yi wanda bawa zai wahala ba bisa ka'ida ba, zalunci shiga cikin ubangiji ce babu, kuma karfin mulkinsa baya sa shi miƙe kafa ya zalunci kowa, kamar yadda mai mulkin duniya in ya gawurta ya zama ne in ya duba sai ga babu kowa sai shi, to sai fa abin da ya ga dama zai ta yi. In ka ga bai wannan ba sai Allah ya tarfa masa irin wannan, tsoron Allah ya kama shi shine sai ya haka. Kamar yadda aka taba gaya mana cewa sarkin Kano Abdullahi Maji Karofi Allah ji kansa, wata rana da ya gasaita a Kano da ya auna ya duba sai ga duk wanda yake a Kano mai mukami shi ya dasa shi ba wa'anda suka dasa shi duk sun kare, duk mai mukami wane shi ya naɗa shi, duk mai mukami wane shi na sai ce to wai na zama sallamamme, ba mai faɗa min gaskiya kenan, na kuma halaka. Ranar rana a tsaka kurin sarkin Kano sai ce ai bindiga a fita, aka yi bindiga a fita hanyar Gezawa, aka dinka tafiya, rana ta yi ana tafiya, aka tambayi kowa za a tambaya su sha miki, suka ce sarki bai ce ga inda za a ba, aka dinga kuskus can sai wazirin Kano ya ce a sanar da sarki zan yi gaisuwa. Dole tun da aka faɗa ka dole sarki aka sa masa aka sa maka karaga gargashin wata bishiya ya zo ya zauna, aka faɗa aka gaisuwa ce ran sarki da ina ake so a je, sai ce alhamdulillah sai mu koma gida. Auna ne naga duk wanda yake Kano ni na dasa shi, ba wanda ya dasa ni, kowa ni na yi shi, sai nake ganin na zama sakandami, duk abin da ne ba wanda zai kwabe ni, daga nan na tabbatar Allah ya sallame ni. To yasa na ce a tafi, in kuka kyale na tafiya har sai na bare da kaina na ce a dawo, na san Allah ya kore ni kuma. Amma yanzu tun da kuka tambaye ni me nake so ai na san da saura na gurin Allah, na gode Allah, mu koma gida. Allahumma nas'aluka bi asma'ikal husna kulliha an tarzuqana ma'rifataka hatta na'rifaka hakka ma'rifatika kama yanbaghi an tu'rafa, wa nas'aluka an tarzuqana ma'rifata nabiyyika sallallahu alaihi wasallam hatta na'rifahu hakka ma'rifatihi kama yanbaghi an yu'rafa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum. To masu sauraro iyakacin